Wato jama'a, kasar Algeria tana cikin masifa saboda kasar Amurka ta sanyo ta a gaba. Wato kasar Amurka ta zauna ta auna ta gano cewa ba za ta iya yin nasara akan kasar Iran. Shi yasa take neman alternative, take neman mafaka. Ta zauna ta duba wace kasa ce ya kamata ce ta kai mafarmaki, sai ta gano cewa Algeria ce. Shi yasa yau kasar Amurka, musamman daga bakin shugaban kasar Amurka Donald Trump, yabba wa'adi ga kasar Algeria na wata 18 cewa ta cire bakinta daga wani yankin da ake kira Tidufan, wanda wannan yaki ya jima karkashin kasar abin ga Algeria yake. Sannan kuma wannan yankin kasashe biyu da suke yaki akan shi, kasar Algeria da kuma kasar Morocco. Amma me yasa wannan barazanar bata shafi kasar Morocco ba? Jama'a, ina gaya muku, kasar Isra'ila ba ta so ta bude idanunta ta ga kasar Algeria. Saboda me? Saboda kasar Algeria tana goyon bayan kasar Palestine. Ita ma ce kasa ta farko cikin kasashen musulmai wanda ta fito tace tana goyon bayan Palestine, a daina kashe al'ummar kasar Palestine. To duk wanda ya ce muku kasar Isra'ila ce ta turo shugaban kasar Amurka na yazo yayi barazana ga kasar Algeria, ba za a iya ce a'a ba. Amma kuma ita kasar Morocco tana goyon bayan duk wata ta'asar da kashe-kashen da kasar Isra'ila take yi ma kasashen Larabawa. Shi yasa wannan barazana bata shafi kasar Morocco ba. Amma bari in ga muku wani abu daya. Kun ga abin da ya faru da Libya, wanda shine ya kawo mu da tashin hankali a cikin kasashen mu na Sahel. Wallahi idan ya faru da kasar Algeria, to ina mai tabbatar muku da cewa Afirka rankatakaf ta gama aiki. Saboda duk Afirka kasashen mu rankatakaf ta'addanci sai ya addabe mu. Shi yasa kowane lokaci waɗannan kasashen na Turawa suke duba wata kasa ce ya kamata su kai mafarmaki, wanda wannan kasar idan ta tarwatse, to kasashen da suke kusa da ita duka ba za su samu kwanciyar hankali ba. Ku duba Libya fa, Libya duka mutanen ta al'umma na mutum nawa ne? Mutum miliyan nawa ne? Da aka tarwatsa ta, me muke fama da shi yau? Har yau muna fama da ta'addanci. To ina ga a tarwatsa kasar Algeria mai mutane wajen kimanin miliyan mutum nawa? To wallahi wannan ya kamata al'ummar kasar Afirka duk su tsaya tsayin daka domin su kare kasar Algeria. Duk abin da ya shafi kasar Algeria to ya shafe mu. Idan Algeria ta tarwatse, to na rantsa da Allah za mu yi fama da wani ta'addanci wanda yafi wanda muke ciki a yanzu. Allah ya tarwatsa kasar America. Ku ga mu ran kwa comment section. Allah ya samu dace.